Malama, baiwa Allah, haba ina magana da ke kira kyale ni. Haba baiwa Allah, kin san tun daga ina nake bin ki barka. Ina yini? Lafiya. Ya gajiya? Lafiya kalau. Baiwa Allah na ganki ne tun daga can nake bin ki. Wallahi kin yi kyau kin game ni. Kin sace min zuciya. Ban taɓa ganin mace mai kyan ki ba. Shi yasa daga ganin ki zuciya na ya kasa haƙuri. Sai ya zo ya nemi soyayya daga gare ki. Dan Allah ki yi haƙuri. Baby na. Ina matuƙan ƙaunan ki. Kash. Bai yi niyyar tsaya ba amma na tsaya saboda mene? Kana musulmi ina musulma. Kuma ni kalaman da ka min ma ya sa zuciya na ya kwanta da kai. Ba damuwa to me kake son yanzun nan? Da Allah ina son ki taimaken da namban wayan ki ne da Allah. Ki yi haƙuri baby. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Okay, ba damuwa. To thank you. Kin ga wayan iPhone 11 ba? Ashe. To na gode baby. Shikenan. Thank you. Sai na ji kiranka. Ba damuwa na gode. Yawwa baby.